kunne ma ya sa mata da mai bacci Allah ya yi nufin je ga maganin kunci wai girman darajar da arziki sa dominci annabu mun gode ya sake ba mu yi tacci san ke na madina so ku ji labari da zana ba ku mai dadi san ke na madina bude kunnan ku lamarin akwai fadi san ke na madina annabi ya yi kira shi ya sa nake kaudi san ke na madina yadda abin ya kasanta aka tuna na ji dadi Bani zato ba muna zaune ni da maulana Yana ban labari yadda zan zama wata rana Sai na gano tawagar shayi rai masoyana Sai suka zo suka gaisa da su da maulana Bayan sun gaisa yayo sai ce mu samu guri Zan je na Madina Akwai taron da muke a gidan mu kai sauri Zan je na Madina Mun san akwai gajiya dan Allah Abba ai hakuri Zan je na Madina Na ce masa ba matsala mu je amma mu zo da wuri Muna sauka suka min abin da ban tunani ba Suka bani abin da nake da san bai zo ba suka ce min zaka ziyarar annabu ba wai ba sai murna ya karade wajen ina tuba san ke na madina san da suka yi kyautar da jinjina wa maulana san ke na madina fatima da fa'i ne a zahiri da gaibi na san ke na madina ranar shi ya fadan ya ga madina a jikina san ke na madina ranar alkawari ya cika na maulana gidan mai aufaku su suka yi wanga alfarma masoya annabi ne da zuciya suke hidima su ne suka yi silar na je madina mai girma har muka tashi a gun majalisun suna hidima bayan mun koma gida na kama kokwanto zan je na madina yaushe zan ji kiran da za ce da ni da fito zan je na madina mun san du tafiyar farko ta da kokwanto zan je na madina ba za mu ai sai aka ce alhaji abba yau ka fito jikina na ta bari na je na dauki kayana sannan na yi sallama da gida da matana tiketi na ta Kano za mu tashi kasuwa a ranar na yi misu fulai sabida na yi rana zan je na madina har na je ni airport tashi mu bai yiwu ba zan je na madina ina wata jirgin namu ya tashi ban shiga ba zan je na madina ga ci ga rashi ban zo a lokaci na ba zan je na madina yaya za ka ji in kai ne baka tafi ba Alai Jibrin ya kira ni ya ce abba kai haƙuri ka koma yarwa cikin ahalinka ga guzuri sai mun sake bukin na tafiyar ka babu guri na ce masa to alasa kai ya zama alkhairi sai da na ƙara wasu kwanakin da ban tunani ba zan je na madina Kano da ma fa gida ne gare ni ba wai ba zan je na madina masoya sun yi hidima gare ni ba da wasa ba zan je na madina har ranar tafiyar ta zo ba si gazawa ba talatin cikota za mu tashi na yi luku ashirin da takwas na shirya tarkace nasa har ashirin da tara na nan a shirya sasa ko a wajen aka ce jin kwana za na ka zan je na madina ina wayewa abba sai ka shan jiri zan je na madina ce ni iya fot da yi ta zaman jiran jirgi zan je na madina yana sauka aka ce dukkanin mu zan je na madina bayan mun kinsa muka tashi a jirgi